మద్యం సేవించడం ఆరోగ్యానికి హానికరం. పొగ త్రాగడం క్యాన్సర్ కారకం మరియు ప్రాణాంతకం. సిగరెట్ స్మోకింగ్ అండ్ ఆల్కహాల్ కన్జంప్షన్ ఆర్ ఇంజూరియస్ టు హెల్త్, కాజెస్ క్యాన్సర్. Akwai tambayoyi biyu da kowane ɗan adam ke yi. Yaushe aka haife mu? Yaushe za mu mutu? Ba mu fiye damuwa da samun amsa tambaya ta farko ba. Ita kuma ta biyun babu wanda yake so ya nemi amsar. Amma ni sai gashi wata rana ta ƙarfi na nema. Gudun da ke tsakanin mutuwa da rayuwa. A nan irgata ta fara. Daga 1 zuwa 10. Ni kaɗai ne. Kuma hanya biyu kawai nake da ita. Na kashe ko kuma a kashe ni. Da kwai mutum uku wanda ni na ba su amsa da kaina. Alƙawarin da na yi sati 4 da suka wuce. Ƙauye mai kimanin mutane 5,000. A gaban mutum mai zaratan ƙatti 600 a matsayin dakaru. Da kuma yarinya wadda take a shirye da aure na. Da kuma fili mai girman kafa 8,000 wanda ya canja rayuwata. Yankakken lokaci ya ƙare a minti 9. Tazarata da mutuwa kafa 10 ne kawai. Wannan shine labari. Kowane labari kuma yana da jarumi. Iya wahala da tsananin da ya fuskanta. Iya girman bayyana jarumtarsa. Sai dai ni kuma babana ya rene ni ba tare da sanin wata wahala ba. Satyamurti ya fara kasuwanci bai fi da 3,000 ba. Yanzu yana da kuɗi wanda suka haura miliyan 3,000. Kamar yadda duk zaman kifi a ruwa baya yin mura, haka kuɗi ba su taɓa zama illa ga mahaifina ba. Yana matuƙar son mutane. Bai damu wajen bawa ko da mutanen da suka yi masa ƙarya kuɗi. Zan zo gidan barasa na barin dam. Gaba da yanku kuje can kujera ne. Barka da yaro. Baba, me yasa mutane za su yi ma ƙarya kuma ka ɗauki kuɗi ka ba su? To matarsa ce ba ta da lafiya. An kwantar da ita asibitin ya shoda. Ba dai asibiti ba. Masan baɗa barasa ta birin da bana. Shi da abokansa. Mun so nawa za a dinga cutar ka baba? Amsar da babana ya bana a wannan ranar ta sa na kasa manta ranar. Lokacin na yaro ina matuƙar jin haushin wani labari da ake cewa baba ga zaki. Wani yaro yana yi wa babansa ƙarya da cewa zaki zai zo. Ta haka ne yake raina wa baban hankali. Baban sai ya je zaki ya ki zuwa. Haka suka yi har zuwa karo na 3 yaro ya kuka da ƙarfi zaki ya zo. Sai baban ya ki zuwa da tunanin yaron ƙarya yake. Zakin ya cinye yaron. Ya kamata a ce baban ya je karo na 3 ai. Me zai rasa in ya je? Ƙarya za a yi mai. A sake raina mai hankali. To amma shi ciwon ƙarya da rainin hankalin ya kai rayuwar ɗan adam? Yaro, tunani da basira ba wai amfani ake da su a cuci wani ba. Ko kuma ka yi amfani ka gano wanda yake cutar ka. Kawai ka yi aiki. Shi kenan. Ƙwaƙwalwa ba ta da wani amfani wanda ya wuce wannan yaro. Ko da yaushe baba ya tashi magana, zaka ji ma'anar ta sabuwa. A tunanin baba, mata wani haƙi ne wanda kake son ɗauka. Ya'ya kuma wata hidima ce wadda take a kanka. Amma ni a gurina, mahaifina abu ne wanda ba zai taɓa gogewa ba. Ina shekara 27 aka yi min baiko da wata. Pallabi, babana yana matuƙar santa, don haka ni ma sai na jin na santa. Babanta kuma yana son dukiyar mu, don haka ni ma ya je yana so na. Bana ganewa in tana son abu ko ba ta so, saboda ko da yaushe kanta a ƙasa yake tana kallon ƙasa.
a haka nan ni ina ta miƙar da kaina kawai wata rana na gudu Barcelona don gudanar da hutun gwagware. Everybody put yourself on the dance floor. Till, yeah, till man get more. Let's see what life has in store. Wall clock pehna ki dipayaro, kalan karne ka payaro, world ki begam chupayaro. The night is still young, upayaro. Gumna sunna like bonte o straight line nana bagunde ee roju ninna kanna zara salau karona vimanam la duskaltu unna viharam no mulki poi unna pramadam vinodam yavanana enta adira 1 and 2 and 3 and 4 everybody put yourself on the dance floor till yeah till mange more let's see what life has in store. Professor ƙasa. Tun daga wannan kalmar ƙasa yin ƙasa a rayuwa ya fara ba tare da tsayawa ba. Na yo ƙasa daga mahaya, na yo ƙasa zuwa filin jirgi. Sannan na sauka ƙasa daga jirgin India. Aka sako da gawar babana daga cikin mota asibiti. Hannun jarinmu na kamfani ya ƙasa. Tare da zubar da tokan mahaifina, yayana ya zubar da fatansa na rayuwa. Ya samu taɓin firgita. Yan uwa suka dinga cewa ya haukaci. Bayan wata ɗaya da mutuwar mahaifina, sai na zo na tarar da gidanmu cike da mutane. Mutane sun yi matuƙar damuwa akan ko zan iya mai musu da kuɗinsu na bashi na hannun jarin da suka zuba kasancewar yanzu mahaifina ya mutu. Sirkata da kuma mahaifin da suka ce mana shiga ɗakin tattaunawa mahaifinmu. Na shiga wannan ɗaki sosai lokacin mahaifina na raye, amma ban taɓa tsammanin cewa shiga wannan ɗaki a wannan lokaci zai canja rayuwata ba. Kuɗi fi samsi barawo. Tun daga sunansa idan ka bi zaka ji an saka kalmar kuɗi. Baba yana ce mana koyaushe ka ganshi aljihunsa cike yake da kuɗi. Shi ba abokin babana bane, ba kuma na kasuwanci ba, kawai dan harƙalla ne. Babansa ya mutu da sassafe a Baizak. Tikitin jirgi kuma na yamma ya fi sauki, don haka sai da ya jira ya hau jirgin yamma. Mutane na fita motsa jiki da karfe 6, amma shi da karfe 5 na asuba yake fita. Ba wai da lafiyarsa ba fa, saboda ya guje wa masu karɓar bashi. Shekaru 10 da suka wuce shi da matarsa, ta sai gold gram 10 ba tare da saninsa ba. Kwanaki kaɗan sai darajar gwal ta sauka da rufi 500. Asarar kuɗin da aka yi ta ɓata masa rai. Daga nan ya daina wa matarsa magana. Da darajar gwal ɗin ma ta ƙara tashi sama, tazarar da ke tsakanin sai ta ƙara ƙaruwa. Dan kada ta sake maimaita kuskure. Duk wata alaƙa da ke tsakanin su aka yanke ta koma zuwa kan allo da kuma takardu. Amma a wannan ranar, na yi matuƙar jin mamakin yadda ya zo ya haɗu da ni bayan mutuwar mahaifina. Me yiwuwa za ku daina jin zafin mutuwar sanar da shekara 5. Sai dai matsalar kuɗin da ya tara da kuma bashin da ake bin sa gaba ɗaya adadi ɗaya ne. Gashi yanzu hannun jari ya riga ya kari, kuma kaso 60 na dukiyarsa a nan yake. Gidaje, filaye, motoci, zanunnuka, kuɗaɗen banki gabaki ɗaya idan kada su ba su kai kuɗin ba. Ba za su biya bashin ba. Amma ba mu buƙatar ku sai da wayannan abubuwa ku jefa kanku cikin masifa da akwai
hannun jari shine abin da yafi komai daraja a gabaki ɗaya dukiyar da aka ba muku. Da kuma kamfanonuwa hannun jarin naku suka tsaya shikenan ba su da amfani. Saboda haka kai da dan uwanka za ku iya rike wannan hannun jarin. Sauran ragowar dukiyar ku ɗora sunan mahaifiyarku da kuma na sadakarku. Duk wanda ya tambayi biyan bashi ku ce ga hannun jari ya je ya siyar. Ku faɗa masa babu abin da za ku iya wanda ya wuce haka. Ku faɗa masu ko ba ruwanku da wani bashi ma da mahaifinku shi lokacin da yana rayu. Ku je kotu ku kai ƙara sannan kuma kotu ta wanke ku. Ba fa wani abu bane sabo. Manyan mutane da yawa sun aikata irin wannan hakan. Sai ku dakata nan da shekara 2 ko 3 kuma ku fara naku kasuwancin. Idan nayi haka ya batun martaba mahaifina kuma. To ai shi kansa ya sheke. Dan Allah ya labai. Ban fahimta ba to me matsalaka? Yalla bai. Ba daidai bane ha'intar mutanen da suka yadda da mahaifina suka bashi. Sa'a halinka a wahala kuma daidai ne? Gaskiya dai koma me zaka faɗa ni ban yadda ba. Wannan abu ya saba daraja. Daraja kuma akan wata daraja da ba ganin ta ake yi ba shine zaka watsa ahalinka kan titi? Biyan bashi fa adalci ne yalla bai. Amma ita kuma kwamushe basira ce. Idan na aikata haka babana zai zamo mai laifi kuma macuci a idan al'umma. Idan dai har wani zai tuna mahaifina to dole ne sai dai ya tuna shi a matsayin babban mutum. Idan har ka yanke hukuncin abin da kake tunani sannan ka sa hannu a cikin wayancan takardun ni kuma zan dinga tuna ka a matsayin babban hamago. Miliyan 3,000 za ka rasa idan har ka saka hannu a cikin wayannan takardun. Unguwar masu kuɗin Jubilee Field za ka zauna ko Kotaman Abin Field. A Marsandi za ka dinga yawo ko kuma tsakar rana. Abincin Star Hotel za ka ci ko kuma na kan hanya. Sa hannunka shine zai bambance. Ka yi tunani kafin ka sa hannu. Ya ba da abin da yake da amfani ya ɗauki marar amfani kuma halayen shi ce nisanta abu mai daraja. Yanzu sai ka yanke da kanka darajar ɗarka ko kuma faɗuwarta. Ban san ba abin da zan faɗa daidai ne ko ba daidai ba ne musamman a wannan gabar da ake ciki, amma idan ban faɗa maka ba na san za ka tafi da tunanin cewa har yanzu aurenka yana nan akan cewa wata na gaba za a ɗaura. To da Allah ina so ka faɗa wa mamarka cewa an soke baikonka. Falabi. Fallabi, sanda za ta samun zoben baiko, wata 2 da suka wuce kasa daga kanta tai. Na ɗauka cewa kunya ce. Yau ma da ta cire zoben baikon ta kasa daga min kanta. Sai na ma kasa gane sun kui da kan nata na me. Ya riga ya ba su dukkan dukiyar da kuke da ita. Me abin zama a nan ɗin to? Shi kuma wannan ba zai taɓa dawowa daga haukan mutuwa babansa ba. Ahalinsa kuma ba za su taɓa mantawa da tsoron da ɗan wansa ya saka su ba. Ki saurare ni, ki da kwai ki mu tafi. Ki koma gida da rayuwa, mu shiga da gara ya sake ki don kina da rayuwa a gaba. Me amfanin zama a nan? Ke, me yasa kika shiru to? Nandu? Baba zai tafi, mu je mu raka shi a mota ya tafi. Zan je da kaina, zo mu tafi. Za ka sha kofi? Ni ina son kofi, don shi ne ya fi, da saurara shashanci irin wannan. Ba za mu iya guduwa ba, a nan za mu rayu. Duk da kasancewa tana da damar ta tafi, amma ta zauna tare da mu. Wannan mata ta gari wace iri ya sa kai ya zan iya mata. Kalmar mun gode ba kalma ce da za ta wadatar ba. Zan raine ta ba zan taɓa bari ta sha wahala ba. Wannan ita ce babbar godiya da zan yi wa mahaifiyarta. Gurin da ƙafar kama za ta samu ta miƙe babu aikin banza. Aƙalla ta zara ƙafa 7. Shikenan ya.
Kai. 30,000 ce take tafiya a matsayin harajin miliyan 1. Shi yasa aka ce sa'a tana zuwa ne da sauki, amma rashin sa'a da ƙari daga rabasa take zuwa, kamar dai haka. Yar yayana ba ta son wannan gidan, kawai dai ta rasa wanda za ta faɗa wani. Ita kanta matar yaya ba ta so, amma ba ta faɗa a buɗe ba. Mama ta ita ba ruwanta da komai, na san ba ta da matsala. Yayana yana ta faman magana da sakatarensa wato John, amma fa ana shi ganin kenan, shi kaɗai yake ganinsa. Saboda John ya ma rabu da aiki a ƙarƙashinsa na kusan wata ɗaya. Yanzu haka neman likitan mahaukata muke wanda zai gwada shi sannan ya bashi magunguna, sai dai kuma hakan zai matuƙar jan kuɗi da yawa. Ya da yata, me yake faruwa ne? Ba na son wannan gidan. Ni kai na bai mun ba. Ba kyan gani. To amma na tsawon shekara ɗaya kawai za mu zauna a nan. Me yasa? Ina nufin a Hyderabad an zaɓi wasu ɗalibai guda 100. Gidajen TV suna shirya wani wasa irin na yara irin na zahirancen nan. Wasa? Ƙwarai, wasanni ma. Tukun da ya zauna ya karatu tukuru, sannan ya dinga jin maganar iyayensa, shi zai ci maki da yawa, wanda kuma ya ci maki mai yawa, shi ne zai samu babbar kyauta. Idan kika ci wannan wasan, gidajenmu, motocinmu, komai da komai za mu ciyo wani. Ya ka bani cakuleti? Oh, da yawa ma. Kamar haka? Kama haka, haka. Cakuleti zaki samu mai girma. Yalla bai ni ne mai nan gida. Barkan ki dai madam. Barkan ka dai. Madam ai na san mijinki. Na taba zuwa ganin shi na roƙe shi ya samu wa sarki na aiki. Sai ya ce yau kuma ba ga shi gaba ɗaya ma ya mutu ba. Bai taba sanin juyin rayuwa ba. Da mutum ya ji shi da 'yan kudade a aljihunsa sai ya fara neman bashin da zai sayi riguna ya sayi motoci. Amma yanzu da za a yi riga dukiyarku da tawa. Kun bi na shiga masifa. Wayo, ina gaban mamaka har yanzu bata rabu da bakin ciki ba. Mai yiwuwa bakin cikin mijinta take mai yiwuwa kuma na kudin da kuka rasa. Na daɗe da manta ake dariya tun da babana ya mutu. Kuma dama can ni barkwanci san baya burge ni. Za ka sha kofi ne? Da Allah ka dinga zuwa lokuta. Aƙalla za mu ji zuciyarmu ta yi ƙarfi. Sai an jima. ರಾಜ್ಯೋ ಗೆಲಿಸಿ ನೋಡು ರಾಜೌತಾಡು ರಾಜ್ಯೋ ಹಿಡಿಸಿ ನೋಡೆ ರಾಮಚಂದ್ರುಡು ಯುದ್ಧ ಗೆಲಿಸೇಟೋಡು ವೀರುಡು ಸೂರುಡು ಯುದ್ಧ ಇಡಿಸೇಟೋಡೆ ದೇವುಡು ಚಲ್ ಚಲೋ ಚಲೋ ಲೈಫ್ ಸೇ ಮಿಲೋ ಇದೋ ಕೊಟ್ಟ ಚಾಪ್ಟರ್ ಜಸ್ಟ್ ಸೇ ಹೆಲೋ చలో చలో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యరు తీపితో పాటుగా ఓ కొంత చేదు అందించడం జిందగీకి అలవాటే కష్టమే రాదనే గ్యారెంటీ లేదు పడేసి పరుగు నేర్పు ఆటే బ్రతుకంటే అందుకో అందుకో ముందరున్న ఈ క్షణాన్ని చల్లో చల్లో లైఫ్ సేవిలో ఇదో కొత్త చాప్టర్ జస్ట్ సే హెలో చల్లో చల్లో చలించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యను
కష్టాలెందుకు ఉప్పగుంటాయి తీయగుంట కడదాకా వదలవు గనక కష్టాలెందుకు బరువుకుంటాయి తేలికైతే బ్రతుకంతా మోస్తూ దించవు గనక ఎదురేలేని నీకు కాక ఎవరికెదురు పడుతుంది నిప్పుల నడక చూద్దామంటూ నీ తడాకా వచ్చింది ఇబ్బంది నువ్వున్న ఇంటి గడప దాకా పడ్డవాడే కష్టపడ్డవాడే పైకి లేచే ప్రజోరు ఒక్కడైనా కానరాడే జీవితాన్ని పోరాడకుండా గెలిచినోడు చల్ చల్లో చల్లో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త చాప్టర్ చేసే హలో చల్ చల్లో చల్లో చల్లించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యలో నల్లగని షర్టులాగా అల్మరాలో పడి ఉంటే అర్థం లేదు గీతే తగలని కాగితంలా పొట్టి చెదలు పట్టిపోతే ఫలితం లేనే లేదు ఊడుతూనే కుక్క పెట్టినాగా కష్టమన్న మాటేమి కొత్తేం కాదు బొమ్మల్లో పడి చిక్కుకోక ఆకాశం ఎత్తుల్లో ఏ గాలి పటం ఎగరలేదు బస్సు కాదు మైనస్సు కాదు అనుభవాలే ఏమైనా ఓర్చుకుంటూ నేర్చుకుంటూ సాగిపోరా నీ దైన గెలుపు దారిలోన చల్ చల్లో చల్లో లైఫ్ సేమిలో ఇదో కొత్త చాప్టర్ జస్ట్ సే హలో చల్ చల్లో చల్లో చల్లించు దారిలో ప్రతి ఒక్క ఛాలెంజ్ ఫేస్ చెయ్యను Na gani. Sai dai kuma abin da kuke tsammani ya kamata a ce ya aikata shi ko da a zahiri ne na gani. Hakan zai bani damar fahimtar matsalar shi. Da alamun dai kun boye wani abin ne ko kuma akwai wani abin da ya faru da shi bayan shekaru da suka wuce. Wani abu da ya shafi hatsari? Idan kuna boye min wani abu kuna faɗa min ƙarya to ta ya za a yi ne in magance mai matsalarsa? Madan kin yi bako. Akwai mai matsalar tunanin kun gaba kun baya a cikin ahalinku ne? Uwa yake da matsalar idan haka jinkita da wannan aikin za ka yi jinkirin da za ka yi sayar da 100,000 ne amma kuma 100,000 a guri na ka ga can duk wani abu da za a samar da shi a Amerika to baka tabbatar za a samar da shi a Pakistan ina tabbatar ma a madan ba tambaya zaki an tayo kai John. Na gane. Za ku iya tafiya. Minti daya. Madam? Za ku biya kudin aiki. Za ku biya 20,000 kudin zirga-zirgar da za a dinga yi masa. 20,000. Ku yi sauri ku biya. Kafin wata ya kare. Ina kuma tuna maka kada ka manta kaji? Ba bukata madam. Hai kudaden ba wai kananu bane da za a iya mantawa. Sannan kuma babu isasshen lokacin da za a iya samu su. Gurin zaman ma gaba daya matsi. Sun tambayi kuɗi ko? Nawa? Ki ɗauki biya ciki. Ko za mu canja makaranta ne? Ina yaya. Kawai da biya ta zan canja. Rufi biyu ne da kai amma kana neman bashi 20,000. Haka ne ko? Da kyau. Ba a kiran abokai a ce musu ana neman aron kuɗi. Dan ba za su baka ba. Hannu kawai za ka samu. Kai, me na juya kuma?
Shin ba za ka ji kunya ba abin da ka faɗa wa wani a waya ka faɗe shi a fili? Kai ma 20,000 kake so kafin ƙarewa wata. Me yasa zan faɗa ma amsa iri ɗaya? Nemi guri ka zauna. Yawa kana ji? Na gama tsara wani gurin biki da za a yi a garin Uti. Aje kawai. Me kula min da ito? Kaga kawai dai kai ne zaka kula da komi. Kamar dai irin yadda kake sa mana wanke ban ake a makaranta. Ka tana ko? Ya isa. Ya isa. Oh. Sannan kuma ka tarbi kowane bako da sakakke fuska, ka yi magana da shi a natsa kamar yadda kake magana da 'yan mata a makaranta. Ya isa. Ya isa. Oh, har yanzu bai manta komai ba. Da fani bikin mayan daga nan na taron sangit. Mashayan banza daga sun je sun yi buguwa ta kwana uku sai ce za su yi aure su lalata rayuwarsu. Ka lura da komi da komi ka sa musu albarka. Miliyan 1 za su biya. 500,000 taka. 500,000 ta yayi ba? Gaskiya na gode. Ai na ɗauka cewa sai ka rama abubuwan da nema can a makaranta. Kai me kake faɗa kuma? Ni fa abokinka ne. Ba zan ba da rai dan kai ba. Amma sun yaba ka raba riba. Ka shagali kawai. Gaskiya na gode. Barka yalla bai. Me yasa ka makara? Yau kudi yalla bai. Biredi da bota ne ga cunkoson ababen hawa. Kai. Marka yalla bai. Me yasa ka makara? To yalla bai cunkoson ababen hawa ne kawai. Me ya haka ne wai? Me ka zauna kai shiru? Ya dai na ji ka canja. Abu nake tunawa. A da fa ma'aikata kake da su yanzu kuma kai ne ka koma ma'aikacin. Ka wannan din shine abin damuwa? Duk da kasancewa na rasa miliyoyi amma har yanzu dai ina da kaya masu tsada ga kuma haɗaɗɗiyar mota. Gashi za mu samu barasa yi ƙasar waje a can sannan kuma mu samu disko mai tashi irin na can. Da gaske? Gaskiya jin daɗin ka ya burge ni. Kaga zuwa jiya 200 ce da ni a cikin aljihu amma yau gani da kwangilar 500,000. Nan gaba ta miliyan 1. Ƙwarai. Daga nan zai tafi da miliyan 25. Miliyan 1 ta miliyan 1 ta sa. To yamma me yasa ka zama abokin kasuwancin shi? To kai ina ruwanka? Mu ma mai namu na kanmu. Me kake cewa ne? Nan da kwanaki kaɗan za mu mallaki karo 3 sai mu an tsaye hannun jari mu dinga kasuwanci. Kai gaskiya da yawa. Mun fa zo gurin da alama. Barka yalla bai suna na Samira. Ya kike? Barka da zuwa. Allah mai kiba. Ka dai tuna dokan mu ko? Lalle ka kula. Hanyar abubuwa guda biyu kawai. Wannan za mu tara kuɗi kamar ta da tsara wani aure naka auren kawai zan fara tsarawa. Wayo abin da kawai na rasa kenan a wannan matsayin. To wai menene sunan wadar da za a ɗaura a auren ma iye? To me ruwanka ne wai Pallabi Kulsan. Abubuwa da dama mana. A nan za ka kokarin auren ka kafin ka koma gida. A yayin na ka saki sauti ina tikarawa na tabbata za ta zo. Zo ta yi muɗin ciki na ta rasa yaro mai azobi kamar ka. Ko kafa ta fara yin ta pa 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 pa. Wai me sunan halinta ma? Pallabi Kulsani na ce ma wai sau nawa zan faɗa ma. Kai dan farko da ke din tana nufin me kenan? Bi din Pallabi ke din kuma ke. Ka Pallabi Kulsani kai wallahi ba zan yadda ba. Shine zai turo mu wannan bikin kai. Wannan yarinya ba an taɓa mun bai ko da ita daga baya ka zo aka dace bai kun kuma shine zaka turo ni bikin ta. Ka san wannan abun wani rashin mutunci ne da cin fuska. Sau ya dai. Kaga Allah ne. Wallahi ba zan zauna a nan ba da dawowa zan. 500,000. Ya na ka karaya. A wannan lokacin da kai wanda zai baka aiki irin wannan? A samu. To sai me? Wannan rashin adalci ne. Lokacin muna makaranta? A shekara 3 da kin iya shawo kan mace daya. Amma kai da wani feel my love ka kwamishe min budurwata. Ka dana mata tarko ko ka tafi kallon wani fim wa DDJL har da wani sani sai gugurin rabin lokaci ko? Wannan ba rashin adalci bane? To mai ka ce ka manta komai. Ko da ma a 90 ramuwa ce zuwa gobe sannan mijinta zai daura mata sarka ka taimaka mai wajen dauke mata mayafi. Kallon su ba abu ne da zai taba yin dadi ba. Mace amana. Kuwa yanzu aure ba ta yi. Ga kayan alatun aure. Ka ce mun nuna wurin ne domin musamman da rawa da waka wurin bikin ta ko ba ka bane ba. Sai na cikaniyar ka. Wayo! Ni kake so kana yi? Ina mai tabbatar maka da cewa wannan amarya tana son mutum mai kawatan dambe kamar da irin wannan sanan jebi gege kuma. Wannan shi ne yake nufi, ka gane ai? Ina ganin da kun nemo mun faraza. Wannan ba za ta yi ba? Wannan shi kuma wane ne? Sai ya zaɓa kayan da zai saka ma. Shi ne angon. Yalla ba ya fi ka quality fa. Yin wanga ka da ta da wannan. Oh, to. Saboda wannan gaskiya ta yi kalar da. Kaniyar ka kai da abin da ya faru, ka gan shi ka ga irin kyan da yake da shi kuwa? Kai kada ka ciki kai magana, kada kai magana. Kan baya ka saurare ni, saurara ta laye mutuna kalilan. Sharukon haɗaɗɗen gaye ne, amma aje da bugan shi ne zuciyar kazan. Bayan haka na tabbata kai ne a zuciyarta.
Gaskiya. Me yasa ka zo nan? To amma me yasa lokacin da ka zo nan gurin take kuma tambaye ka wai me ya kawo ka? Kin bai kyau. Na gode. Menene? Wata kan da zanar ta kalle shi sai ta ji wani sabon shauƙi. A gaskiya na faɗa soyayya wa kogin Yogesh. Me yasa sai yanzu zaki faɗa jiki? Bye. Wai me kake nema? Wannan! Shikenan to. Kwari ya faɗa mu. Kai ina zuwa zan kira kan jima. Kutumelis. Me yaka? Yanke labai. Me yasa to? Tsafta mana. Ba akan wannan nake tambaya ba. Me yasa ka zo nan? Wato so kake ka dakatar da auren nan ko? Na dai zo gudanar da shi. Wato ya karɓi miliyan 1 don ya turo ka nan ko? Ai labai rabawa zami. To ni na ruwa na da rabawa da za ku yi. Kawai ka tabbatar da ka bar nan gurin yanzu zan nemi wani. Me yasa kai nan kuma? Ga hanyar nan ai. To amma yangon da na gano yana can gurin ya labai. To sai me? Gani ne tunda babana ya mutu gaba ɗaya muka rasa dukiyoyin mu shikenan ka samu ka soke aure na ni da yarka Fallabi sannan ka zo zaka aura wa yoge shi ta to idan dai har ban same shi na faɗa mai ba hakan zai kasance kamar rashin adalci ne yalla bai. Me kace? Me? Sarki na? Wato ba ka san babu wanda ya taba zuwa neman auren amaryan nan. Na gaske? Barai shine abu na farko da ya fara jan hankalin dana akan ta. Ai ka san shi dama yana so ya zama na farko a komi amma bana karatu. Yanzu karfe 10 lokacin shan lemo yayi. Mu je ko? Allah sarki wato shi komai akan lokaci. Ai gwanda yabi. Baka so na je ne ko kan na faɗa mai? Duka biyu. Gaskiya fa kawo ban taba tunanin cewa da jin wannan magana ta wasu haka sako cikin matukar sauki haka ba. Idan dai zaka dinga gurɓata iskar gida ta hanyar shaye-shayen barasa da kuma sigari, me zai faru da matan da suke gidan? Idan dai ɓacin rai yasa suka fara shaye-shaye su ma kai tunanin me zai faru da kai? Ina abun ba zai taɓa yin kyau ba. Kin zuke ta ko? Ina ga alamun jan bakin ki nan a jiki? Wai me yasa baka takewa ne sai tare da mace? Idan na kira namiji barasa zai sammada shi ma. Kin ga bata kuɗi na ne. Amma ke idan na kira ki, ke zaki ciyo min barasar. Kana ki zo na ki taya ni hira, idan na fada kuma ki kai ni gida. Sai na sheke kan aka samu jinkirin biyan kuɗi. Mashayiyar barasa Samira. Ni ya labai? Ba ke ba. Oh ya labai. Ina tunanin saukar siga na idan na dike abincin safe sai na ante kwayata. To shi kuma wannan magana da take amtayawa na menene? Ba magani bane. Kwaya. Idan ta hanya take yi. Tafiya za ta canja. Kai kuma sana gaske ne. Tafiyar ta canza. Za ta dinga dariya. Wallahi haka ne sai kuma me? Za ta dinga yi mutane gwalo. Kuma fakan take yi. Kenan aka sha kwaya dama ana faduwa daga bene irin haka? Ka taimaka, kada ka faɗa kowa. Sigarin ko kuma barasar da na ga... Faɗo da ne mana? Idan kana son faɗa, to me za ka faɗa? Ka ce budurwa ta faɗo daga saman bene? Mutane za su tambaya saboda me idan ka ce musu zamewa ta yi? Sai su tambaya to me yasa hakan ba zai yi daɗi ba ko? Abin ba zai yi daɗi ba. Don haka to kada ka faɗa. Ba san faɗa ba. Yarinya, an ce kin faɗo daga bene, ba ki ji ciwo ba ko? To ki dinga kulawa. Wai wannan yarinya ce? Kai yi min alƙawarin ba za ka faɗa ba. Simi. Me ya kwata tauna da ita ne? Magana muke. Da shan aure muka zo hada ba ganin yarinya ba. Dalla mala ya isa. Zamiya ba ta faɗo daga bene. Ita ce ta hanto daga saman bene? Ka faɗa mai me yasa to ya zo ya sani? Bai saurare ni bane.
Yanzu dai ba kai ka faɗa ba. Kuskusun me ake a nan an kyazi a yaki. Yalla bai waccan yarinya ƴarka ce ko? Na ganta ne ta faɗo daga bene. Ah, hello aunty. Na ji an ce kin faɗo daga saman bene amma dai baki ji ciwo ba ko? Baki sun zo sai neman ka suke yi amma ka zo nan sai wani faman kuskus kake yi. Ba kuskus muke ba. Kin san Samira kofar labi? Ita ce ta zame da kafa bene ta faɗo. Ayyo. Ka faɗa kowa kenan. Waye wannan? Wa? Wancan gayen. So. Me yake yi anan? Ya takura min. Lokacin da aka yi baikon aure na da shi aka fasa. Daga baya kuma sai aka yanke aure yauge shi. Shine abin da ya faru. Kika ce aka fasa auren ku? Na yi kuskure ne? A gaskiya kin yi babban abin da ya dace. Ke Samira. Me ne miki wanda zaki ce na takura miki? Wani abin kake so mu yi da kai ne? Ko kana son ka san abin da muka tattauna? A maimakon ki karbo yaki, na'urar ɗauka magana ta kika tafi da ita. Ya hakuri. Samira. Wato shigar ki fata yi kyau. Na gode yalla bai. Ba da ke nake ba malama, ba da ke nake ba. Okay. Duk da waɗancan guda 10. Ai ba wani abu ne ba idan ka da shi abin da ka faɗa. Da fa 100 ne, yanzu ya dawo 50. Babban titi ya biyo ta gurin. Wayya ne 8,000 fa. Komai ya faru da kai da murti. Ka ba da daidaito amma kuma ji da shi ne ba garamin abu ne ba wahala ce. Babu wani abu da ban yi ba. Har Allah sanarwa aka saka da sunana ciki. Daga babban kwas na dauko ka ba abin da kake mani. Biyan da nake ma da awa 1. Yi magana da shi. Maza. Hello. Barka da lauya, kana lafiya? Ina lafiya labai. Yana bai ya kake kai ma? Komai yana tafiya daidai. Me yasa ka kira ni? Wani fili ne mai girman kafa 8,000. Wanne kenan? Wannan filin mallakin kudi bisa sibarawo. Wanne kenan? To ai gaba daya garin na karam guda. Ai naga filaye biyu ne ko? Ko ba ka ba? Wanne na ce? Har naka nake nufi. Yanzu na gan shi ya burge ni sosai. Kuta da mota. Ba abu ne mai ruwa ba ji da wannan mutumin. Dakatar da mota. Kasa. A nan kuma? Idan mota ka ta dauke ni me ya saraka ciki? Ai ka riga ka gama. Baka da wani komi. Ba na bukata yakin naka kasa. Kai, ina check ɗina to? Gashi nan sai ka tsince. Kwana muka jiya muna neman gurin da za a samu fulawa. Sai na yaban mamaki. Cikin awa ɗaya mun samu barasa yau. Gaskiya ƙasar Indiya ta daban ce wallahi. Yalla bai. Wata mai laifi, wannan ƙanshin menene? Wallahi sai na duba. Kada ku yi man mummuna fahimta. Amma kai ma shanayi ne ko? Ina gajere ne ni. Barasa na sha na fada shine kafafuna suka zama yan kananu. Kai yalla bai. Wayyo Allah na. Ba ku gani ba? Daga na san bada barasa na ƙara tsayi. Wayyo. Gaskiya wannan abin mamaki ne. Ta gaskiya babu ne ya bani mamaki. Ta hanyar ba ku mamaki dole na je inda zani. To amma yalla bai kai din ina ne zaka je? Auren wata yarinya fallabi zan. Yalla bai mu ne jami'an shirye-shirye da tsare-tsare na bikin. Ba kai ba rage ma hanya, shiga maje. To amma fallabi me ce a gurin kai yalla bai? Yar dan wana ce. Yar dan wanka. Kwanai, ita yar kani na ce. To aka me suka baka hanya ba su turo mota ta dauke ka ba To an shekara 10 kenan da bacewa zamanci tsakanina da shi. Oh. Me fare yalla bai? Babanmu ne ya ba mu fili eka 150. Kuma mu duka biyan tare muke kasuwanci. Da muka yi asara, sai muka yi tunanin mu sai da fili mu biya bashi. Daga nan muka kira Dallani akan ya zo ya sai da rabin wannan fili. To a wajen sanya hannu akan takardun ne da na ce dan wani ya sanya. Sai ya ce wai akan me zai sa hannu a takardun fili na. Idan dai kai kayi matuƙa tsorata da jin wannan labari to ni wace iriya tsorata zan yi ne da aka yi min abin. Ina da ɗa ɗaya. To amma me yasa baka zo da nan naka ba? Yaya.
Barka da idan wa. Wato ai tun kwana biyu da suka wuce muke ta fama magana akan ka. To ai ni ma na can jikina ne a can amma zuciyata na nan. Ina amarya take. Ai tana ciki tana jira. Yalla bai murti ina zuwa. Na ba zai iya ba saja ba. Ya nuna kamar ba abin da ya zo yi. Shi yasa ban zo da shi ba. Ita ce ne tambaye ka tana zo ko? To ai kenan. Ke ce yarinyar da an ga cikin faro daga bene ko? Sai ki dinga kulawa. Kai, wani akwatin ta nan gudun kuma ba, ku da wure ta da kyau mana yawa. Idan da a ce ka saurari shawara ta a rayuwarka, da ba kasance a haka ba fa. Ta kare. Aboki na, kai da ka sa da wani aure amma me yasa sai za ka zo? Barka da yalla bai, ya kace? Wannan dan yayata ne. Barka da zuwa kawu. Mun gode da zuwanka. Wannan ango sai ka ce kai haka yake. Kuma ka san me yana nan. Da katin caca ɗaya zaka iya samun naira miliyan 1. Ba abu ne mai kyau koran mutum ba. Baka gane ni ba? Kana so ga misali? Kamar nan. Ha ba kai kuwa taimaka ka sauko ƙasa mana. Dan maza daga nan gurin muna so mu danga fuskar ka. Yawa, kun ga wannan yaran? Lokacin da mahaifinsa ya heka, na ba shi shawara mai matuƙar amfani. Sai ya ce ba zai ɗauka ba. Sai ya gaya min wani abu mai martaba daraja. Yawa, akan wannan daraja ya ɗauki naira miliyan 30 ya bada komai da komai nasa. To ba. Kai, yanzu kuma yana so ya dawo wannan kuɗaɗe wai. Da zarar ya rasa kuma ka san me dace, wayyo Allah. Wani lokacin kyalewa ko sarewa fa nasara ce. To amma a rayuwa me yafi faduwa da nasara? Ya ƙi bin shawara ta sannan kuma kaga wannan auren san ba muna zo ka ji kada ka bari su taba jin cewa an yi wa yata bai koma na ai shangon yana son da ne saboda wai ba ta taba soyayya ba. Idan kuma ya sani bayan aure fa idan ma ya sake ta sai na kwamu ce gaba ɗaya dukiyarsa a matsayin kuɗin saki. Ya barka dai sannan ku. Gaskiya kai dai mutumin nan ko gabaki ɗaya na karance kana da matukar basira. Na sani kana jin ciwon aikin da kake yi a wajen bikin Pallabi ko? Ina matukar son mahaifina. Ina matukar son sa wanda ko sanda na je London zan yi karatun masters ina. Nakan kira shi mai waya duk bayan awa ɗaya sai ka ce wata budurwata. Bayan mutuwarsa ban wani ji ciwo mai yawa ba. Wannan ba wani abu bane. Kowa ya yi kuka san da ya mutu. Amma ni a idona ko ɗigon hawaye ɗaya ban gani ba. Saboda idan dai ta hawayenka za a auna soyayyarka a gane yadda kake son mutum, to ko zan yi kuka har ƙarshen rayuwata, soyayyar da ke tsakanina da shi ba za ta taɓa wanuwa ba. Kuma wani lokacin sai na ji ni kamar irin mutumin nan mai matuƙar sanyin zuciya. Ba na da wani shauƙi a raina. Ina matuƙar son babana so na gaskiya. Amma duk da haka idan ina magana a kansa ba na jin wai irin zafin ciwon nan. Ki haƙuri. A ganin su rashin baka da kowa ne yasa kake yin kuka, a gurinka kuma ko da yaushe yana gare ka. Ba buƙatar ka dinga kuka. Na gode. Idan dai namiji ya kuka sai ki ga abin gaba ɗaya bai daɗin gani ba ko? Kina fa makara. Ba za ki zo shagalin nan ba ne? Kai ba za ka zo ba? Ba matsala ba ne don wani mashayi bai je ba. Amma wanda zai bada abin sha dole na sai na je. Sai mun haɗa ta. Yalla mai, duk da kasancewa ka tsufa me yasa gashin ka yanzu baki ne? In ne za ka saba bakin fenti a kanka zai koma baki. Aba. Anan, minti ne da Allah zo, kai ba na baku labarin wani mutumi ba.
me daraja martaba din nan yadda ta san kun balle mu haka martaba ta take lankwamewa a kana ji da Allah ka dan yi mana bayanan hikima mana a kai me to a ciki mu je mana je mana jika to amma wani babban mai kuɗi daga cikin abokanai na yau ya min wata tambaya da safe wai wanne ne ya fi girma tsakanin rikewa da kuma cikawa menene ya fi amfani a rayuwa tsakanin nasara da kuma faduwa da rabana ya rike hannun sita sai rama ya kashe shi da ya cika mata hannu akalla da ya rayu kawai baya ci wasan kwallon kadi sai suka fada a yakin kurkushetira saboda faduwar tasu ne muka kasance a raye kuma muke tare a nan muna shagali da farin ciki a yau to a wasu lokutan bayarwa ta fi rikewa muhimmanci haka ma a wasu lokutan faduwa ta fi nasara kai da Allah ku tafa masa wani abu ya matuƙar burge ni yalla bai duk da kasancewa shi yaro ne amma ya faɗa daidai idan kana son labarai a majami'a dole fa sai ka ba da sadakar rufi tukunna ya kai ni kai akan wani dalili da maka gayyace da wannan banzan fatin haka da Allah an sha binku kai samba zo ka ji kai gaskiya ba kai magana mai dadi dan wa wannan na shagali ne sha Sabira ni fa bana shan barasa ai koyo sai ka shata ke Subbalakshmi kuma shine sunanta na asali yayi gaskiya fa sunan yayi dadi Subbalakshmi dance with me Dance like there's no tomorrow. Well, I didn't see that coming. కాక్టైల్ తాగిన కోతి నేను నెక్ టై కట్టుకున్న కాకి నేను కొంచెం లూజ్ కొంచెం టైట్ నేను దారం తెంచుకున్న కైటు నేను శనివారం రచ్చగున్న నైటు నేను కొంచెం రాంగ్ కొంచెం రైట్ నేను Essa tequila, maho okela, rabe opila, me majnu tu Laila, hantum mi bala, something arela, rampanchikola, prapancham mirela. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Strong కాలు పెట్టిన మూని నగుమోమా ఆర్య భట్టు గారు గాని పెట్టిన జీరో నీ నడుమా ఆఫ్రికన్ అడవుల్లో పెరిగిన అల్లరి అందం నువ్వా ఆమ్స్టర్డాముల వెళ్ళి విరిసిన పువ్వుల నది నీ నవ్వా Girls and boys, make some noise. I'm the best choice, like the Rolls Royce. Hello angels, try me once. Marokkasari Raju got yours. Ilanti chance. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Come to the party, Subbalakshmi. Welcome to the party. Hey, that's me. Come to the party. Hey, Subbalakshmi. Welcome to the party, Abakachmi. Come to the party. Welcome to the party.
chill. Let's have some thrill. Hey beautiful, you got the looks to kill. Sarat dil ko and rock and roll. Beggu mesi sikku champudam. Oh baby doll, come to the party. Sumba to me, welcome to the party. Abba touch to me. Come to the party. Sumba to me, welcome to the party. Abba, come to the party. Watch me. Welcome to the party. Abba touch me. Come to the party. Welcome to the party. Ba za a yi wannan auren ba. Taurarinta ne haka. Wata uku da suka wuce ba aka soke wancan baikon. Yanzu kuma gashi aure ya zo bakin ido, amma an fasa. Kuma babu wanda zai iya yin wani abu. Ya aka yi labai, me ya faru wai? A gaskiya an rasa 200,000 da za a bada sadaki wanda zan zama amarya. Sun kusa miliyan 1,000 fa. Na tattare na sa akwati amma dan wani ya dauka ya gudu su. Wawan yalla bai ramam kake nufi? Har da wani mutum da shoye yalla bai. Dangin angon kuma suna da matuƙar tsanani. Riguna ma sai dai a sayan kamfanin Armani, Alewa ma sai dai ya bangali. Komai sai da suka mai doka. To ki magana da Yogesh mana ki kokarin fahimtar da shi. Gaskiya Yogesh ba shi da matsala akai mahaifinsa ne. Ya ce idan har ba sadaki ba za a taɓa yin auren ba. Angon ma cewa zai tafi rabu da auren matuƙar mai karya musu alƙawari ko ɗaya ne. Yanzu me zan yi? Ka faɗa mai abin gaskiya kawai. To ai dakatar da auren za su yi. To ai kenan. Kai wai kaya hauka ne? Me yasa kake daga murya? Me zan yi to? A matsayin ka na aboki ne tambayi shawara, wani ita ce shawarar? Okay. Lokacin da na faɗa maka gaskiya lamari wata uku da suka wuce, me kai ne Babu abin da kai. Wancan babai ko ne kawai, wannan kuma aure ne fa. To sai me? Nauyin giram 10 ne na zo ban daurin aure. Haka ma zanen daurawar, shikenan fa kawai. Wannan fa ba magana gwalba ce ko wani nauyi. Maganar ahali ce da martaba. Tawo. Da Allah kai shiru yalla bai. Me yasa kake zargin yaka akan wannan abin to? Babana ya mutu ne a hatsarin mota, kuma ba aikace take tuka motar da ta kade shi ba. Yayanka kuma ya zo ya sace maka kuɗi, kuma ba aikace ta tsara masa ya sace ba. Don haka daina dora mata wani laifin in hatsari da aka yi ko kuma wata sata. In kai mata haka da wani za ta ji to? Kuskure ne. Yalla bai idan da a ce baka sa a ce da ita ba za ka tsaya sanye da wannan riga kuma kana tsaye kana magana a cikin AC a wannan ɗakin ba. Ka bani awa 2 kawai. Zan nemo inda Ramani yake kuma na dawo da shi. An kuma kasa da shi fa. To a shawarar ka ta raba aure tana nan ko baka ba? Sai ku raba shi. Zan iya zuwa tare da ku? To, na wanda suke son auren da wanda suke son dakatar da shi. Amma na ga wanda suke son cika shi. Sai ki zo mu je ai. To wai na zamu gan shi ne. Jahirin tsuwa ba zai iya rayuwa ba barasa ba. Kuma sai ya zo nan gudun kuma da makudan kuɗaɗe? Na tabbatar da cewa yana nan. So yake ga an dakatar da auren. Barka, da Allah ka ga wannan nan hoton? Ina labai. Barka, da Allah ka ga wannan nan hoton? To na ga shi ta can hanyar yare, ta can. Ina wai? Can ba na ke ma. Ina tunanin sigana ya fara sauka, kuma ban ciwo da kwayata ba. Ya dai na mutane suna fito min biyu. Ya zama min dole ba sai na kwalbe. Dole na samar ko rabin kwalba ne. Malama su Lakshmi, kayan sawa ne da zaki ta kalla shine fa wanda muke nema. Me yasa ba ki rike shi ba ko ki fara? To akan me zaka tashi hankalinka? Ba dai mun riga mun gashi ba. Mu je mu kwamo shi mu da shi kawai ko ba gaba ne ba. Ba mu da wani zabi ma da za mu tsaya muna yi a kansa. Wani abu ka yanke ne? Idan sigana ya sauka ba na ganewa, kuma har tsawon yaushe ne zan daina ganewa? Zan rike shi ne ga kyale shi. Wannan shine lokaci na farko. Kai, fecewa ba yake. Kaga ɗan, yangiya. Kai, ta yi kai kuma kuka zagayo da sauri haka. Ba ka bai ce ba, shi ne mu ma muka zagayo. Maza ka bani jikan nan, ba zan bayan ba. Kai, idan fa kada kenan zan mutu, wallahi shi ka zan. Ina da ɗan da zai tsaya ya ji min da wannan al'amari. Abin da za a yi kusai tota da shi. Kan yaro ungwana?
Kama ki ba, ke za ka fara sai miki, ke da ka ba, wayo. Samira, maza ki dauke kan nan ki gudu. Ki zo ki dauka mana. Maza ki dauka ki gudu. Akan waya kwalli daya shi da kake ta wannan jajircewa ba kan wani ba. Ba kuka zaki ba, kantara zaki dauka. Amma ka tabbatar da ya mutu. Assalamu alaikum. Ashe da ma yaudara ta kika yi. Kika sa na zuba wa yaron nan guba a abinci ya ci domin ya mutu. Gashi nan yanzu bai mutu ba sai ma lafiya da ya kara. Dana Mahmud zaki kashe. Lalle na yadda ni ma zaki iya kashe. Ni maganar da hankali zai dauka. Ki yi min gwari-gwari yadda zan gane. Kin san zan zo gidan nan ne a banza kuma na koma a wofi. In the face of an obstacle which is impossible to overcome, stubbornness, rudeness, hard-headedness, and incredulity is still. The glittering danger. Ka san an ce bakonka annabinka. Na rasa wace irin kafiyar tsiya ce da ke yarinyar nan. Ba zan iya auren Mahmud ba. Saboda ni ina da mijin da zan aura. Ni ban taba santa ba. Kuma ban taba santa ba. Spoiled brats contract a habit of annoying quite wantonly those who have charge of them, and seem to measure their own sense of well-being not by what they do, but by the degree of reaction they can cause.
mai laya Milaya mutumin mai zamani ga milaya ga mai zamani mu zuba mu gani wando da gani murya ma haɗin sauti hanta da jini wane da gani ɗan ko ajiyar baiti duni da jini tsauni tsanani mota ta biyo titi launi da rini sani da sani layi ya tsaya sai jiye mai laya tsari da ƙari gori da wuri ba na sha'awar tsaniya shuri da shiri tari da tiri ɗinki asalin duniya jari da iri buri ya buri kyawu ya rufe muriya tsari da tsari ɗori da diri nisan da kake kariya mai laya shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory su ne suka takarkare suka kawo muku fim din da suke da tabbacin da ya fi waɗanda suka kawo muku a baya. Ba ka ɗaya daga cikin irin mutanen da bacci zai ƙaurace wa idansu, musamman ma a daidai wannan lokacin da ake ciki. Ba bacci bane ƙaurace ni na ƙaurace mai laya shiryawa abba kabagawa ɗaukar nauyi Sultan Film Factory. ba da umarni Hussein Ali Muhammad. mai laya yana nan da na shigo a kogon bango na fara harba sai matarsa ta taho da gudu daga cikin ɗaki mai gida na danna mata albarka ta fara kasa ta neman hayaniya na ƙara mata sai ɗan seto yana baba na sa mai na ƙara kalle shi sai waye sai na ƙara na harbe shi shi ma sai na galma mai na tura kuka fito min da yasa na danna mata na ƙara mata sai ina wancan ɗakin da yake kallo na Kwararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory tare da haɗin gwiwar Amfana Multimedia su ne suka ta gargare suka kawo muku wani hamshakin fim mai suna Wax. An gaya miki kuɗin haƙo sake? Me a ciki dan an ci kuɗi? Da kuɗi da mata suna iya canza wa mutum tunani ya yi abin da ba taɓa tunani ba. Man nawa ne sauran kuɗi na da ya rage a wurin? Wannan wace irin magana ne? Sai na faɗi wannan. Ina so ka gaya min wane ne shi? Gaskiya ni ma ban san shi ba. Kada fa ka ce za ka yi min ƙarya. Waye ce ki buɗan min jaka ki ɗauki kuɗi? Sa'ar ki ce ni? Saboda ina buƙatan kuɗin kuma na san inda kuɗin suke sannan kuma ina da damar da zan ɗauke su. Wace ce ita da har zaka iya ba da rayuwarka a kanta? Me alaƙa ka da ita? Ina kallon ka ne saboda ina son. Ni kuma ina kallon ki ne saboda ba na so na gaskiya.
kina nema ki kashe kanki akan dan talaka banza a banza na ruwanki da shi. Abba ɗan talaka shine farin cikin ƴarka. Dan me zaka shigo gidana ka cikin dare ka ka ce an yi maka tambayar. Kai na ka shigo? Sai ka tambaye ni me na zo yi. Me ka zo yi? Yaro. Dan la ilaha illallah kan me ka dan Allah dan annabi ka tsaya ka fahimci ni. Antita ta yi tambaya, kawuna sai ka bada amsa. Wani ne yana da kamala kuma gasa zuciya ta yi daɗi. Kuma ga shi da karko na musamman garki kuma kowa ya shaida. Ya kasance mai nasara tun da kamar dokin tsere babba. To kawo gaya min waye? Ba kowa ba da singleton Ranjit Smart. Singleton Smart. Singletai na Ranjit Smart muna da su kala-kala domin ire-iren bukatunku. Kuma muna da su girma-girma yadda kowa zai samu daidai da jikinsa. Muna da singileti masu hannu, muna da marasa hannu, muna da na yara, muna kuma da na manya. Kai abin da sai yadda ka zaba, kuma duka-duka akan farashi mai rahusan gaske. Singiletin Ranjit Smart, nagarta 10 singileti 1. Za a iya samun singiletin Ranjit Smart a shaguna da kantuna da kasuwanni gaba daya. Nagarta 10 singileti 1. Singiletin Ranjit Smart shine zabi na kowa. Singiletin Smart. Ka ci gaba da kula da komai kawai. Ba komai yaro na. Ba komai yayi. Yanayin da na shiga ɗazan nan, za ka iya mun dariya idan da ka so. Amma sai baka yi amfani da wannan damar ba. Sai da kai gogari ma kaga, ka share mana hawaye ka mai da mu yan adam. Dama babban mutum ya cancanci babban ɗayirinka. Baka ji ba. A gaskiya, na aikata babban kuskure. Ka zo, ka ɗauke ni kawai. A'a. Pallabi Yogesh shine fa wanda ya fi dacewa da ke. Kin gane ai? Ba wai zan ce miki abu bane saboda a baya kin ki karɓa ta. To kawai dai na san zai fi baki kulawa, kin gane ai? Kin ga kuma wannan shine tsarin aure na farko da na fara yi. Idan amarya kuma ta ce za ta yi irin wannan abun, kin ga dai a haka dai abun ba zai taɓa yin daɗin gani ba. Ya kika ce? Ban san wani irin yanayi muke shiga idan muna so yarinya ta zama mallakin mu ba. To amma kuma muka je ga yarinya ta ce mana a'a. Idan ta dawo daga baya soyayya ce take ƙara girmama. A yayin da Pallabi ta zo ta ajiye min zoben baikon mu ta ce gaba ɗaya da ni da ita yanzu mun rabu.
Ni dai na san cewa saboda babana ya rasu ne kuma sannan gidansa da yake da shi an karbe shi ya zama na bana da komai na dawo sifili. Gashi yanzu da bayanan kuma dai na ƙara rasa wannan gidan nasa na tabbata sifili din bana da komai na zama sifili kan jaki shikenan to ai ba komai rayuwa ce. Ina da ciwon siga. Ina fama da ciwon siga. Tun ina iya karamar yarinya. Wannan abin da kaga ina sha ba kwaya bace. Ina sha ne saboda magani. Babu wanda ya san wannan. Face mutanen da nake so, su kaɗai ne suke sani. Kina nufin? Ina nufin mutanen da nake jin wata alaka ta kusa tsakanina da su. A zahiri idan muka yi aure kuma muka haifi 'ya'ya, idan ka yarfa ni ina da wannan cutar, abin zai fi. 'Ya'ya kuma? Wannan shi ne aure. Bari in je in yi kwalliya. To. శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా వేసవికాలం గాలులాగా కొంచెం కొంచెం వీస్తావే కరుమెత్తుంటాయి తుఫానులాగా చుట్టయ్యొచ్చుగా వర్షాకాలం మబ్బుల్లాగా కొంచెం వస్తావే సాయంకాలం సరదాలాగా మొత్తంగా రావే కనులకు కలలు మైసుకి వలలు విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా వేసవికాలం గాలులాగా కొంచెం కొంచెం వీస్తావే కరుమెత్తుంటాయి తుఫానులాగా చుట్టయ్యొచ్చుగా. It's love when you feel hot in the cold. It's love when you never ever get old. It's love when it's just you and me. Yeah, get closer and hold me. పగలేదో రాత్రేదో తెలిసి తెలియక నేను మెలకువలో కలగంటూ సతమతమే అవుతున్నాను. ఎరుపేదో నలుపేదో కలరే తెలియక కన్ను రంగులు తగ్గిన రెయిన్బోలా కన్ఫ్యూషన్ లో ఉన్నాను. అమ్మాయంటూ బీటే కొడుతూ సినిమా హీరోలా తిరిగానే డార్లింగ్ అంటూ ఎవ్రీ నైట్ రెడ్ లైట్ వేసి వెతికానే కనులకు కలలు మైసుకి వలలు విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం కొంచెం చూస్తావే సూటిగా తాగే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా. Violins right there in the middle of the silence with the rest of the melody slowly fading in. Baby, you're my symphony in all sense. గుండెల్లో మాటల్ని నీకెట్టా చెప్పాలంటూ ఏవేవో పాటల్లో రెఫరెన్స్ ఏదో వెతికాను. వెన్నెల్లో కూర్చుంటే
కొత్తేముందనుకున్నాను నువ్వు వచ్చి కలిసాకే డిఫరెన్స్ ఏదో చూశాను గర్ల్ ఫ్రెండ్ అంటూ హమ్మింగ్ చేస్తూ ఐ లవ్ యూ చెబుతూ తిరిగానే జాబిలి నువ్వు కౌగిలి నేను లైఫ్ టైం నీతోనే ఉంటానే కనులకు కలలు వయసుకి వలలు విసిరిన మగువ మనసుకి దొరకవే శీతాకాలం సూర్యుల్లాగా కొంచెం చూస్తావే సూటిగా తాకే చూపులతోటి గుచ్చేయొచ్చుగా వేసవి కాలం గాలుల్లాగా కొంచెం వేస్తావే తరిమెత్తుంటాయి తుఫానులాగా చుట్టయొచ్చుగా. The sun rises and then it sets, but something new happened the day we met. They both seemed to be happening at the same time. I knew I had to make you mine. A sako da kayan gaba ɗayan suka sa. Yaro. An kawo? Me wannan? Ceki ne yayi. Yalla bai lag 15 ne amma kuma yanzu naga ka rubuta lag 10 a ciki kawai. Ba ka ƙari ma ba zai wadatar ba yaro. Yalla bai ba zan karɓi wannan ba zan karɓa ba. Ba wai kudin aiki bane. Martabawa ce gare ka. Don Allah. Wannan mutumin da ya so ya bani yasan aura kuma shine wanda ya biya wa suwiti kuɗin makaranta. Zani aure? Baki yi tunanin akwai na ba sai akan hanya? Lokacin farko da ka ganni da sigari, sai ka nemi yarfa ni a wajen bikin ko? Sai ka fara sona bayan na faɗa ma ina da ciwon siga. Idan haka kana tsammanin wata soyayya kai magana akan aure. Ka zo gida mu tattauna. Ke? Bakin gaya min yanzu ba? Haka ne. Sai gaba da abu mai kyau akan abu mai mahimmanci. Kai tunanin ka gabaki ɗaya ka zo gobe. Ki bani dogon lokaci su Lakshmi. Samira. To ai kenan Madam Samira. Wai yaushe za ka zo ne? Gosulan hanya ne tare ni zan ɗauki awa 2 kafin na zo. Babanki ko zai iya jira zuwa lokacin da sarkinsa zai zo? Shikenan. To ki sasu su jira kawai. Hello. Kin yi mamaki ne Super Lakshmi garu? Hanna yi fushi fa. Anan. In ki kai man da biya yara yanzu nan zan sani kana. Wannan ta wace? Idan kika takura min yanzu zan yi amfani da wannan na sheke ki. Yanzu da mai fana zasta ko ku yi magana? Ki ce kin fada wa soyayya wannan mutum. Ni nake tsere da shi kamar da musa mai jinyawa ta gani, yau kuma me yasa na kawo kaina gidansa? Na hana ma wani dauki ƴarsa ya bashi ita a matsayin aure. Ne kuma sai dauki tawon bashi? Ai ban san cewa Mira ita din yaka bace. Da ce na sani. To na sani ai. Anan mutumin kirki ne baba. Ya bada komai nasu ne domin martaba darajar mahaifinsa. Babu fa wani abu da zaki samu daga gare shi. Ba wai iya ni ba kawai. Fallabi ma auren su take sanyi. Ni abin da na kasa ganewa ma shine wai akan me matalauci yake neman biddi a halina ne To amma baka sani shine mutum wanda yake da kuɗi zai iya siyan motoci da dama masu kyau kuma da manyan gidaje. Sannan ya mai da bangwayen gidansa kamar haka. Kamar kofi ya fashe a wancan ɗakin ko? Maza ki ce wa mamaki da dai ta share kin je? Me ma muke? Me yasa baka son shi ne baba? Na kasa ganewa. Babu ruwa na kore a ce yana shan giya da kuma taba. Sai mu iya tura shi gurin da za a iya magance masa abubuwan da yake. Sai dai wannan mummunar ɗabi'a tashi ba za a magance ta ba. Wace ɗabi'a? Ya dinga sawa wasu suna jin wani abu na kirki a kansa. Mutane masu irin wannan haliya suka rasa komai su dawo fakirai kamar karna da maharbata. Samira ina iya maganin matsaloli na, to amma kuma ba zan iya faɗa da babanki ba. Idan kina bukata ta ki taho tare da ni kuma zan karɓe ki yanzu. Abu mai kyau, ba wanda zai ci gaba da ganin kimar mahaifinka bayan ya riga da ya sheke yana fata ka gane. Kuma fa za ka iya mallakar ta, amma sai idan mahaifinka yana rayu. Ita wannan daraja da kake ji, a gaskiya ba kai baka da wannan daraja yanzu. Ban sani ba shin ka sani ko baka sani ba, amma wanda kake cuta ce. Idan da ce zan samu wata lafiyayya wuka mai kyau a gare ni, da sai na sheke wannan mutumin ni akan magarkama. Ka faɗa da mutuntawa. Mahaifinka, ina so ka yi tagwayen tunani akan abubuwan da zaka faɗa a kansa. Na ɓata kwanaki da dama ina tunani akan mahaifinka kawai ba. Ta yaya cikin sauƙi zai iya cuta ta ne
ya taimaki jama'a da yawa amma bai taba cutar wani ba. నేను ప్రూఫ్ లేకుండా ఏది మాట్లాడను. wannan fili ne wanda mahaifinka ya saida mini shi daga miliyan 10 yanzu ya da miliyan 5. sai dai kuma takardun gaske filin suna hannun wani washi da baraj sai ya ɗauki mara sakin ya damƙa sa a nuna sannan kuma bayan haka lokacin da muke ciniki a kan wannan guri ka san me ya faru mahaifinka shekewaye dalilin zuwa na gidan kuma shine a damun da takarduna sannan da kuɗaɗe na. Mutumin da yake biyan kuɗin jirgin sama yake zirga-zirga don babana ya mutu, to me yasa wannan mutumin bayan baban nawa ya mutu ya zo gani na? Yanzu shine wanda yake faɗan wannan magana, na fuskanci komai. sai dai kayan mallake komai da komai kamar wani sarki harishan bira bai ajiye wa kowa sai ya sasa cikin wani banzan kasuwanci. yanzu ka faɗa min mahaifinka mutumin kirki ne da ya saida min wannan ko kuma ni ne mutumin kirki da mu tambayi kuɗaɗe na ba? ka je tsara kasuwanci za ka yi ko kuma ci gaba da tsara aure? ni dai ban damu da wata daraja ba. duk wanda yake min mahaifin ku bashi kun riga da kun biya shi ko ba haka ba to ni ma yanzu na da kansa. za ku bani kuɗi na? za ka bani? za ka bani ne? Zan biya ka kuɗaɗenka. Zan baka takardun wannan filayen nasa. wai da gaske kake magana? ka san yadda wayannan takardu suke kuwa? suna hannun da baraji na ido ba wai mutum ne mai sa fararen kaya mai magana a hankali ba. shi ɗin ya kasance jagoran ƙauyuka guda 21. mai mulkan mutane 5,000, mamallakin sojoji 600. idan kowane mutum yana da yatsu 5 to shi 6 gare shi, na 6 kuma ya kasance shine makaminsa. ko da tsuntsu baya tserewa daga cikin garin ba tare da izininsa ba. ta ya kake tunanin za ka iya so wayannan takardu da gurinsa duk da cewa rabana kawo na 10 gare shi, to amma ya kai bai san lankini ne ya rufe masa kofa ba. Wataƙila ban san adireshin inda filayen suke ba, to amma na tabbata abin bauta Anjaniya ko da yaushe zai zo zuwa gare ni. Zan samu wayannan takardun. sati 4 da suka wuce banki sun zo sun yi min magana akan wannan guri. bayan nan zaka kawo shi? Zan kawo shi. wata ɗaya kawai. Yau muna 21 ga wata, 20 ga watan da zai kama zan kawo da karfe 12 na safe. Kafin karfe 12 na ranar nema alƙawarin zan kama gaba ɗaya takardun. idan kai haka zan faɗa gaba kafafunka sannan kuma na alƙawarin zan aura ma yata. ina so ne ka je gaban hoton mahaifina sannan ka ce masa ya haƙuri. yalla bai, kada ka zaci kuskure ne da faɗin haka. ka yi nasarar dawo da matarka, baya da haɗi da fasa kofuna. ina so ka fasa wannan bangon. babanka a garaman farashi sai da wajen kuma ya yadda da wannan siyarwa kuma babanka bai da wani abu da ya fi shi. to amma ya zaka idan yi mummunan tunani akan babanka? to ni me zan yi idan yayi tunanin? me ma kake faɗa ne wai? ka san baka roɗa riko aka ce gidanmu kuma ta ƙare, kuma kare ya zike ta zo mana ko baka ba? kaga wannan takardun gidanku ne kuma ka sa a cikin sauki. kaga wayannan takardun suna wajen wani ne, ta yaya zaka same su a wajen sa? kowa ya san cewa babanka mutumin kirki ne, ka san mutum ɗaya ne, sannan kuma ka san cewar faida san ba su ba rawo. na san fa idan yi mummunan magana akan mahaifinka kaga ku zuwan ka wajen nan zai haifar da matsala. kada ka manta abin bauta rama ya karya kofar gidan wanda ya mummunan magana akan sita. tun daga wannan lokacin labarin kusha suka dauke shi abin bauta, har kawo yanzu kowa ya dauke shi abin bauta. dan daga cikin mutum 100 mutum 99 sun ce babana mutumin kirki ne, wannan kadai bai wadatar ba, dole sai wannan mutum ɗayan shi ma ya ciki. ko sama da mutum 100 da suke kasuwanci a ƙarƙashin faida san ba su barawa ba sa iya gane muryar sa, to ni kuma ni din nan zan iya gano ta. ka gaya min wata shawara da tafi wadda na bayar, kuma dole sai na cika abin da nake so ne. kaga daga can gama wani abu. na san wani sirikin Debrach, shi din makwabcina ne a wannan yankin. zan yi magana da shi, zan gaya masa cewa akwai wanda za su yi wannan wajen. shi kuma zai shirya takardun, idan ya gama haɗa takardu masu kyan sai ku kwamuso su sai ku sa masa marasa kyan. kai da kallo na kama kaman
wayannan su ne marasa kyan idan kun je sai ku samu su sai ku karbo masu haka na nufin bai kamata mai cuta ba wayannan takardun bogi ne mu je kawai ka je ka mata da rama razu ya faɗa maka ƙarya yadda aka yi wannan faɗan sannan ka sani idan kai karamin kuskure darajar mahaifinka ka taɓa ina yi ma misalin abin da na sani ne kawai ban san wani abu da zan gaya ma da ya wuce wannan ba ka gaya min me ya zama wai da ya fi wannan to ko sai na taɓa gaba ka ne in ba shi takardun ne karɓi nan maza ku tafi tare da shi zai je bankon ne kuma ni ina nufin muna tare da shi kaga me yasa kake so ka ajiye wancan aikin naka ka samu sabo in nan shiru ne tunanin alfahari ne to kawai ne wai alin sa ta murti din ali ne bare kirki to idan ne ka gaza aikin yi da ali ne kirki irin waɗannan me za ka iya yi anan ware da Allah maza ga takardunka je kuma na tabi me yasa kake so ka bar wani aikin naka ka tafi wani ban shiga matsala an nace a cire ni saboda ina son haɓaka kasuwanci na ne na samu wani aikin kana tare da wannan kyakkyawan halin kuma baka tafi ka je na ka zauna tare da su ba kuma ga sana da kai nan maza ka miƙe kai hannun dama daga can gurin dan fa nake to waye ka fice kai wai daga ta baran ajiye ma ko ka daina wannan tafin fa yana dan razana ne yaya batun aikin naka yake faram kawo mai masu fa dan yana na je gurin aikin ma kafin ma na faɗa sai a ce an sheke ni cikin haka kwaban da tambaya na neman aiki akan bikin fallabi amma kuma wurin samira wani guri ma za mu je radiyar party wani party din wayan ce ma party party za mu je wannan wata irin matsala yan tamil ce haka to yanzu nan ku za ku ka sauka kasa sai kuma me ko kana son wani abu ina to abun kusan hakan ne na ko farin ciki babu a bikin fa mutum kamar ne ya bai taba samu ba ma ma mu je wai ko gaba na dai mu ƙara sa wannan yankin wannan yayi kaga canja shi dakata a dakata bacci zan yi sai ga bangare yayi fasinjojin radio bati sauko mun ƙara so ko ta mai lasi wannan inda ba mu zo ƙauyen bayan asibiti da darshe kawai faram gaskiya wannan ba mota bace jaki ne ga baki ne wani irin zama ake yi kai to kuma me ya faru da wannan hanya kai awo shanke me ke sanyi wannan isan da ka dauka kuma fa baba iya dai zan dan iya daukan wannan babu komai yaro kaga da rike mun yawa to ina zuwa za su tsaya ba ko da sun ga alama kuma zai su tsaya akan wannan idan ma wannan kaso 99 cikin 100 ba za su tsaya ba amma yanzu kuma wasu za su tsaya ko da mutum ɗaya ne ya tsaya wannan ma kada ya wadatar mun ina tsoron wani ya zo da babur ko kuma da mota ya hadari a tsakiyar wannan hanya saboda yawancin ahali na suna bin nan gurin ka zo ka kafe yace da wani abu a nan gurin har yaushe zai iya tsayawa idan ka sake ka karya wannan sandar da fara sai na fara cire ma hakuri sannan kuma da cire maka kai tauran Allah haka gidaje biyan nan da na gan shi iri ɗaya. Wanne ne gidan Debraj kuma wanne ne gidan sirkinsa? To wai me dan uwan kama yace? Ba ta yin gida mai lamba shida ba? Kwarai kwarai mai lamba shida ko? Mu je to. To gashi mun zo a wani sai dai ba faɗa mana sunan amarya ba. Ina nufin dan uwanka bai faɗa mana sunan amarya ba. Kai, amma fa ya cuce ka. Ko kaɗan na lura baya so ka zo nan gurin. Sai dai ina jin cikin bai tabbas ko dai na tara ko kuma dai na shida. To kenan fara mu wanne ne wanda za mu zaba? Kaga wannan? Yawa. Wannan ruwan ba zai tabbatar mana da cewa na tara ne. Komai to dai iri ɗaya ne amma... Za ka rasa abubuwa da dama idan ka cike wannan tunanin Allah mu je ko? To ya kula gidan yake bari mu ga. Wa kuke nema? Muna neman da baraji ne. Oh, nan ne yayi ku shigo kawai. Wallahi gidan ne. Sai na ga kofar gidan lamba na tara aka sako. Ya ce mana dai mutanen gidan ga yadda suke amma kofar gidan kuma babba ce. Ka kofofin yanda ka san na gurin bauta. Haka ma magarkama take da girma irin wannan. Gaskiya wannan fa babban gida ne inda baka tunani. Wallahi gidan yana na sarkan mu. To shikenan ni zan tafi. Ka san na fada ma wasu yara za su zo daga Hyderabad. Yaran za su zo daga Hyderabad.
mun gode fa ma yawa shi wannan barka da yalla bai mun zo ne daga Hyderabad Bajram ne ya bamu gaba ɗaya bayanan nan gidan da ko wani fili a garin nan mai eka 8,000 ta yau zai fahimta kenan yalla bai na san ka san wani washi faida san ba su ba rawo shi nan mamman nan kasuwa ne kuma san shi sosai babana ne wanda ya siya masa da wannan fili sannan kuma surikinsa Debraj kuma ya karbe wannan filin da wani rage kudanta mai shine cikin girmamawa ka yi amfani da kalmomin turanci kawai ana kiran shi da grabit ya saka sunansa a jikin filin amma kuma ta bayan fage ba mallakin sa bane kai faram kada ka yi magana mummuna akan mutanen da ba san mecece alaka mu ba ka gani abin ne ma zai dan taba ni kaji kaga shi faida mutumin kirki ne ba zai fahimci ta wannan yaran naka da kake magana ba ka gane yayi yalla bai na zura kana buƙatar ƙarin bayani ko to an yi da na rike to yake nan babu komai me zai hana ka faɗa wa sirikinka wannan gwani na siyarwa ne sannan ka bashi wayannan takardu duk abin da zai aikata daga baya kenan shi sai ajiye wayannan takardu a nan gurin mu kuma sai ya bamu original copy din mu kai sa Hyderabad ko ma gaba ya kaza wannan basira ya hakuri na dan tuno yanzu sunan wannan sarkin naka wai shi da Brach sannan kai ne na dan manta sunanka amma kai hakuri wai me sunanka yalla mai bayan shiru ne lokaci da dama wannan abu ya bani dariya fa da bara jihu Badram gaskiya ya faɗi gaskiya gida mai lamba 9 shine na Debaraj na 6 kuma shine na sirikinsa shin da kai wani mutumi da zai je turobati ya tambayi majami'ar bankatar shi ina babu me yasa saboda kowa ya riga da ya san guri sosai to abin da ya kaga shine mutanen da suka sanna nan kare ba su wadatar ba dole sai yan Hyderabad masu sanni in ba ka ba mutane za su dinga anto mana da sinkin rainin hankali ya zama dole sai an san mu ba zan yi jira na samu ɗaukaka matsayin mutumin kirki ba amma idan na shege mutane zan samu ɗaukaka kai wato gida na za ku shigo ku ce za ku kwamushe min dukiya na nitsa ma wannan abu a cikin wayarka na rataye ka bango ina akan hagu ku kawo tafiya mai nisa haka da kun bada mun aida na tura muku da kaina kai to ya kai sannan kuma na nika kasusuwan ka da amfani da su kamar takin gona sha ka fahimta kun kira na waya ai zan tura muku da wuri in ba ga sai ku ce masa ya zo wuri na ya ma sunansa sunansa kai menene ma sunansa ka faɗa min mana har yanzu bai daina bibiyar fili na ba fili na ne ba na gaya ma na wani kuma na wani ba zan tuwa ba ka gane yawa mai kana kan mazo komai mai ɗanwa ai kawai kai dai kawai kada ka damu lalle ku yaran kirki ne kun zo daga guri mai nisa nan kuma yar gidanmu ne ai zan tsaya muku sai san na fuska farin ciki daga baya kuma idan ta bakin ciki wannan ne dan abu ne yaran kirki ba kai kun yi ku ce za ku so ku wani bibili na ye sai na sai madam yaran kirki kawo wannan daga ina ka zo ne na zo ne daga Hyderabad za mu yi wani babban aiki ne tare da yalabai ne ma zan iya zuwa kun ci abinci mun ci abinci a hotel a cikin kwanaki 10 da zamu yi a nan garin zamu yi kwana 5 ko 7 a cikin nan gidan dai ka zauna har tsawon lokacin da kake so ni kuma zan dinga baku abinci mun gode madam abinci kuma kada ka ji tsoro in tana nan ba zai yi mana komai ba kaga gama ɗayan mu muna nan yar uwa ma tana nan a matsayin mai bamu kariya gobala daga bai da yasa zuwa mata sanna bukata kowa gobe da yamma dole a kawo su zuwa yamma tela bai వచ్చాడు ఊరికి వీడే మునగాడో ఇనుముతో కొమ్ము ఏనుగుదంతో నూరి చేసిన దొరవీడో నెత్తురు తీర్చే దాహం దాహం
వచ్చాడు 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 ఊరికి వీడే చేసిన దొరవీడో వెంకడు చేసిన సంకటి అంటే ప్రాణోడిస్తాడు యహ వంకర టింకర యాశాలెత్తే పేగులు పోస్తాడు గందరగోళం గొడవలు చేస్తే కత్తే చూస్తాడు అరే వందల మందిని నీడకి చేర్చే చెట్టై కావలి కాస్తాడు ఎదురొచ్చినోడంటూ లేడు ఎదిరించేవాడు ఇంకో రాడు కన్నెత్తి చూస్తేనే కట్టెత్తి పైకొచ్చి తగరించిపోతాడు వీడు కడతాడు కస్సా పంచే కొడితే హలేస్తా అంటే ఊపిరి పిలిచే ఊరికి మొత్తం ఈడే పెట్టని కంచే కట్టెలు కొట్టే గొడ్డలి లాగా కస్సుమంటాడు మరి మెట్టలు పెట్టిన పెళ్ళ ముందర మెట్టుకుంటాడు మరి చెట్టుని పుట్టని మట్టిని గుట్టని చుట్టం లాగే చూస్తాడు వచ్చాడు వచ్చాడు Anan. Daga ganin shi ta bikira wani faman mika wuya, ko kadan bana son ganin hakan. Za ku ga mai gida gobe ku je ku kwanta a ɗakin can. Na gode, a wancan lokacin iyali matsalar take, amma kuma yanzu ga baki ɗaya halina suna ciki. Ka yi farin ciki da hakan? A'a. Mr. Debraj, idan har so kake yi kaɗe da ni, za ka iya kira na a waya ko ka tambayi hotona, amma sai ka tura mutane ka suka kwamuso mu zuwa nan. Saboda hakan kwamushe ne. Ina faɗa ma ba wai iya koyi shari'a ne ba, karantar shari'a ne. Zan faɗa wa 'yan sanda sannan su kwamushe ka. Excuse me, zan iya kiran waya kuwa? Mana. Hello, sunana Faida Sambasu Barawo, shahararren ɗan kasuwa mai kasuwanci a Hyderabad. Toya, mutanen da ya sun kwamuso ne, kuma ba iya ni ba kawai har da mata da 'yata. Ina so ku zo yanzu, ku kama shi da yaran nasa, mu kuma ku ba mu kariya. Ya haka yi ne, abin dariya na faɗa ne kawai. To ma abin dariya ba me wannan? Da kuma mu shekara da dabara gidanka zai kira ya nemi wani abu ba shi. Da baka samu damar kiran 'yan sanda tare da neman kariya a gurinsu ba, kuma haka ma daga gidan shi. Ta sauki waya muku. Kai, rai kenan. Me ya ce maka? Gani yake kamar ba kwamushe ba ne. To me yasa? Idan muka gina mai karan mai gida, hakan fa ba wai yana nufin mun daure shi ne a matsayin farizina ba. Za mu dinga bashi madara cikin soyayya, sannan kuma mu bashi ruwa, sannan mu bashi 'yancin shiga ko ina cikin gidajenmu. Sannan, yanzu dai abin da ya ce shi ne, a saki wannan kare da aka kwamushe, wannan shi ne abin da ya faɗa min. Amma wannan karen abin da bai sani ba kenan. Me yake cewa? Can yi abin da wannan karen bai sani ba kenan. Gabaki ɗaya mun faɗa wannan matsala ne duk saboda kai. Duk saboda kai. Yau anan surutu, ka kyale shi da abin da yake ji mana. To shi kenan, umar me ya kawo mana ɗin Kamar yaya kenan. Kemira, kada ki faɗa da babanki a tsakiyar mutane mana wani abin kunya ne fa. Kyale shi kawai. Shikenan. Zan kyale shi saboda kamun magana. Kai, ka